Yar uwa, shin kin san akwai abu daɗi a duniya bacin jima'i? Shin ko kin san jima'i da safe yafi kowane canja tunani? Shine jima'i ɗin da zaki ga ranar oga ya wuni yana murmushi, azzakarinsa kuwa in ba wasa akayi ba a wannan yinin tana ta hayaniya, tana ta ambaliyar fitar da ruwa saboda tsabar daɗin da yaji a jima'in da yayi da safe. Jima'i ɗin safe kamar ƙarfe 4 zuwa 6 bayan sallar asuba yafi kowanne zuma, saboda a lokacin jikin shi yayi settling an jijiyoyin sha'awarsa duk sun tashi. Zan koya miki yadda zaki amfana gaskiya, sai kinyi alƙawarin shayar da mai gidanki daɗi a wannan lokacin. Da farko in kika farka kar ki sake kiyi fitsari yar uwa, ki bar wannan fitsarin da ya taru a maranki, ki ajiye wannan fitsarin. Zan faɗa miki amfanin shi. Zaki silale kije kicin ki ɗan ɗebo zuma ki sa a bakin ki dawo kan gado, daga nan sai ki ɗan janye wandon da yake jikin mai gidan naki, sai ki kama azzakarinsa ki sa a bakin ki, kina sha kamar ba ruwanki kina sha. A nan take zaki ga ta murza tayi ƙatuwa, zaki ga a lokacin ma da kika sa a bakinta tana kwance, a lokacin da kika sa azzakarin a bakinki yar uwa, azzakarin yana kwance. Daga zarar kin fara tsotsarta zaki ji tana cika miki baki, zaki ga bakinki yana ta cika haka, sannan kuma ki kama kan nonon shima kina ɗan ja a hankali, can kuma zaki ga ki ci gaba da tsotsar azzakarin kina lashe abarki yar uwa. Zaki ga azzakarin nan ta ƙara tauri saboda shima bai yi fitsari ba, akwai fitsari a wannan marar tashi. Wannan ni'imar ta shan azzakarin yana da daɗi. Wannan ni'ima ta shan azzakarin idan mutum bai yi fitsari ba daban ne gaskiya. Ki riƙe abarki sosai, ki manna masa kiss a baki, ko ban faɗa ba ke ma kin san dole sai ya farka cike da sha'awarki. Dama already yana bacci kika fara wannan aikin, dama fa babu brazier babu pad a jikin ki sai kayan bacci, kawai ki cire wannan rigar baccin da kika sa, ki cire ta ki sa kina tura masa, ki je ki kwanta a kan shi kina tura masa nonuwan ki, kina dan bude gabanki da hannunki, kina dan wage gabanki kina wash, ki bar shi ya kalle ki tsirara, zaki ga ya fita daga hayyacinsa, zaki ga ya wani susuce, sai ki hawo kan gado ki taimaka masa shi ba ya cire wannan rigar nashi da yasa da baccin da a jikin shi. Zai ga yana da kyau dukan ku jikin ku ya zama da tsirara, yana gogan juna, kina jin ɗumin jikin shi yana jin ɗumin jikin ki. Ki kwanta a kan shi kina goga masa kan nonon ki sa bakin ki a cikin nashi, zaki ga kamar ya cinye baki saboda tsabar sha'awar da yake ji. Sai ki kamo nonon shi ki sa masa a bakin shi yar uwa, ki maka mishi nashi, ke ma ki kama nashi kina ɗan ciza a hankali kina lasa, zaki ga ya zabura ya sa ɗan yatsan shi a cikin hog ɗinki, wato a cikin gabanki da zai sa yatsan shi guda ɗaya a tsakiya yana murzawa, zaki ga ruwa bulbul yana biyo hannun shi yar uwa. A wannan lokacin shine zaki san wannan sirrin da nace zan gaya miki da barin fitsari a cikin farji. Already daman gabanki a cike yake da fitsari, to a lokacin da yasa hannun da zai haɗu da wani ni'ima ne zai ringa fitowa nan da nan. Barin fitsari a rana yana sa nan da nan wani ni'imar ki ya gangaro ba tare da kin yi aure ba. Zaki silalo ki kama azzakarin sa, zaki ɗan sauko ƙasa yar uwa, ki kama azzakarin sa ki sa a bakin ki, zaki ji yana baby a sha a barki na bar miki ita duka, baby I love you too. Ki kama ƴaƴan marairin su yar uwa, kar ki yi aure da wannan surutun da yake masa, ki tsaya kina jin wannan surutun, wannan jin surutun yar uwa ba naki bane. Kina ɗan kama ƴaƴan marairin shi kina ɗan matsawa kaɗan
ba zai dan ringa dan jin ba da zafi ba gaskiya, kuma ba da wai karfi sosai ba. Kina yi kina lasa zaki ji sumbatu kala kala yan uwa. Ki sa shi ya kwanta, ki hau kan shi kamar kina goyon yaro, ki rike azzakarinsa kina dan tsotsa, kina wannan wasa da ita. Wallahi yan uwa, a wannan yinin ranar mai gidanki zai kasance bai gasa ba da yake masa daɗi, saboda tsabar wannan farin cikin da kika samar masa da shi a safiyar da, kuma har ya dawo wallahi azzakarinsa a ciki take da buƙatar ki. Lokaci azzakarin shi za ta ringa fitar da wani ruwa, saboda ya ji daɗin wannan jima'in da kuka yi da safe. Sai sa yana da kyau yan uwa mu bawa jima'i safe mahimmanci sosai da sosai. Abun an yi fa kaga suna to yawa kowa za a yi faɗa. Ya guri baba. Ya kai nawa ne? 35. Bari ya kai 50 shi kenan. Abun an yi fa kaga suna to yawa kowa za a yi faɗa. Ya guri baba. Ya kai nawa ne? 35. Bari ya kai 50 shi kenan. Abun an yi fa kaga suna to yawa kowa za a yi faɗa. Ya guri baba. Ya kai nawa ne? 35. Bari ya kai 50 shi kenan. Abun an yi fa kaga suna to yawa kowa za a yi faɗa. Ya guri baba. Ya kai nawa ne? 35. Bari ya kai 50 shi kenan. Abun an yi fa kaga suna to yawa kowa za a yi faɗa. Ya guri baba. Ya kai nawa ne? 35. Bari ya kai 50 shi kenan.
Yeah.